إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله يو صبر ما كرنت وانا لتافينا مختصر صحيح البخاري وانا مسلاتينا خالد بن وليد من كتاب المناقب زامتا شباب علامات النبوة babun da yake magana kan alamomi na annabta ne ko to shi tanamu ainihu shine dai alamomin annabta din yake kafin na akwai hadisi dai ko tanamu ainihu wa la yanamu qalbuhu babun da yake nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idansa yana bacci amma zuciyarsa ba ta bacci an Anas radiyallahu anhu yuhaddithu an laylatin usriya bin nabiy sallallahu alaihi wasallam min masjid al-ka'ba Anas yana bada labarin daren da aka yi isra'ila manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga masallaci na ka'aba isra' shine tafiyar dare to an yi tafiya da shi da daddare zuwa ga ainihin baitul maqdis ja thalathatu nafarin qabla an yuha ilayhi to yana bada labarin abin da ya faru kafin ma mai wahayi wasu mutane sun zo ko ka ce mala'iku guda uku sun zo qabla an yuha ilayhi kafin a mai wahayi wa huwa na'imu fi masjidil haram yana bacci a masallaci mai alfarma فقال أولهم أيهم هو ɗaya daga cikin mala'ikun sai ce to cin su din nan waye shi an ce yana bacci tsakanin Abbas ko kuma Hamza da Abbas su uku ne suke kusa kwanta da Hamza da Ja'far bin Abi Talib da shi kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai shi mala'ikan yake tambayan ɗayan su waye shi faqala awsatuhum huwa khairuhum sai ce na tsakiyan su shine mafi alkhairin su wa qala akhiruhum ɗayan kuma ce shi ne na ƙarshensu khudhu khairahu ku riƙi wanda yake shi ne mafi alkhairinsu fa kana tilka fa lam yarahum hatta ja'u lilatin ukhra ma'ana mafarki manzo Allah yake ne kuma yana kunci ga mutane mala'iku uku sun zo a sufa mutane suna cewa waye shi mutun daga ranar bai ƙara ganin su ba hatta ja'u lilatin ukhra har suka ƙara zuwa a wani daren na daban فيما يرى قلبه فيما يرى قلبه تين ابن زوجي شي تيكي غني والنبي صلى الله عليه وسلم نائمة عيناه ولا ينام قلبه يما زال صلى الله عليه وسلم اذا نو سكان يبتشي اما زوجي يسباتا بتشي وكذلك الانبياء تنام اعينهم وتنام ولا تنام قلوبهم هكا دكان النبوة سكي ba annabi sallallahu alaihi wasallam kadai bane dukkan annabawa Allah ya musu wata baiwa idanuwansu sukan yi bacci amma zukatansu a farke suke wa tawallahu jibril to nan daren jibril ya zo ya ainihin jibince shi summa araja bihi ila sama sanin yayi sama da shi wannan hadisi na isra da mi'raj ina ga zamu karanta shi a gaba abin da yake so ya tabbatar mana shine kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idanuwansa sukan yi bacci amma zuciyar shi ba ta rabo da tunani
da ambaton Allah da kuma ganawa da Allah. Akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya suka kunta gab da asuba, yake wai wakilta Bilal cewa idan asuba ta yi tashe su, amma Bilal shi ma bace kama shi musu tashi ba har sai da rana ta fito, sannan suka tashi suka yi sallar asuba. To sai suke cewa an ce idan muzalla zuce shi ba ta bacci, to ya kai yi bacci har rana ta fito ba su yi sallah ba, tunda idan shi ne kawai ke bacci. Ya kai yi bacci har rana ta fito bai tashi ya yi ba su tashi sun yi sallah ba. To sai Imam An-Nawawi rahimahullah yake cewa shi ido in yi bacci to duk abin da yake gani ba zai gan shi ba kenan ko? Ganin alfujir kuma da ganin rana da ganin gari ya yi haske, wannan zuciya ta ce gani ko ido? Ido da yake gani. Tunda idan ya riga ya yi bacci to duk abin da ake gani ba zai gani ba kenan. To ba umma maki bane dan rana ta fito bai sani ba. Eh, ko kuma alfujir ya fito bai gani ba tunda idan shi ya riga ya yi bacci. Amma zuciyar ita daban ba gani take irin na abubuwa na zahiri ba. Aikin zuciya shine tunani da ambaton Allah da sauran abubuwa na ibada da aka keɓance zuciya da shi. To ma'anar shi shine zuciyar shi ba ta tsayawa da wannan abu. Ko da yana bacci to zai iya ambaton Allah a zuci. Amma wannan bai hana kuma ya kasa ganin abinda mai bacci ba zai gani ba. Ina fatan gane. Bacci idan ya riga ya yi bacci saboda baya ganin abubuwan da suke faruwa, amma zuciya tana can tana ambaton Allah. Saboda shi yasa aka samu wannan dalili na mazalla ya yi bacci sallallahu alaihi wasallam har rana ta fito. Babu alamatin nubuwa, alamomin annabta. Nace alamat dalilai kenan da suke tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne. Wannan alamomin, akwai alamomin da suka faru tun kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai alamomin da suka faru bayan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a lokacin haifuwarsa, akwai alamomin da suka faru bayan an haife shi kafin a aiko shi ya zama annabi, akwai kuma alamomin da suka faru bayan annabta. Suna da yawa alamomin wanda aka tattaro su za su ba da tabbas, tabbas inda babu shakka cewa lallai fa annabi ne na gaskiya. Imam An-Nawawi a cikin muqaddimati sharhi Muslim ya ambata cewa an mu'jizozi ko kuma alamomi na annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tazidu ala 1200, sun kai 1200 kowace tana nuna cewa lallai fa wannan da gaske ne annabi ne. Haka Imam Al-Baihaqi shi ma ya ambata cewa za su kai 1000. Haka Az-Zahiri Amin Al-Hanafiya shi ma ya ce 1000 ko 3000. Isa akwai malamai suka yi tafai musamman don nuna dalilan annabta, dalailin nubuwa ko? Imam Al-Baihaqi yana da kitabu Dalail, dalailin nubuwa. Haka Imam Al-Hakim shi ma yana da littafin Ikhlil ya ambaci abubuwan da suka faru kafin annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka malamai da dama dai sun yi rubuce-rubuce don bayanin dalilai da suke nuna cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin gaske ne. Daga cikin abubuwan da suka faru kafin haihuwarsa akwai labararruka da suka dinga yaduwa. Ina ga mu karatu sunan kuma magana kan sunansa Muhammad ko? Gace sunan bai yadu ba a cikin Larabawa. Amma lokacin da wasu daga cikin malamai na Kirista da na Yahudawa suka fara faɗan cewa akwai annabin ƙarshe da zai zo kuma sunan shi Muhammad, kuma kun san shaidanu sukan je sama su yi satar ji aljanun kenan su kai mu bokaye. To hatta wasu daga cikin bokaye sun fara faɗin cewa akwai wani da za a aiko sunan shi Muhammad. To wannan yasa wasu suka ma kokarin sa ma ƴaƴansu suna Muhammad, amma da aka ba su da yawa wanda wannan labarin ya zo kunnansu.
To daga cikin abin da ake aka abin nan ambata labaruka suna da yawa akwai kissar Umayyah bin Abi Salt wannan mawakin wanda shi ma shine manzo ke cewa kada shi'ru an aslama shi'ruhu ko wa kafar qalbuhu waka shi ta musulunta amma zuciyar shi ta kafirta yani ya kusa yin musulunta in ka ji waƙe-waƙen shi zaka ce musulmi ne yana magana kan wuta da aljanna da tashin alkiyama da tauhidi domin ya karanta littafai na ahlul kitab har aka ce ya taba gaya ma Abu Sufyan yake cewa ya karanta cewa lallai fa za a samu annabi cikin larabawa to har ma yake ganin kila shi ne shi ya so a ce shi ne annabi duk wani shiri da ya kamata ya yi amma ya fara bada labari cewa fa kowa bai shirya ya kusa zama annabi to annabi ba mukami bane da zaka ce za kana sare za a nada ka to yace daga kuma ya ƙara bincike sai gano cewa wannan annabi fa a cikin larabawa ma yana cikin banu Abdul Manaf ne to sai gano cewa lalle yanzu ta kubce masa shi kuma bai cikin banu Abdul Manaf to sai yi nazari game da banu Abdul Manaf din a wannan lokacin cin wanda ya sani sai ga cewa babu mai hankali da natsuwa wanda yake tunanin inda za a zaɓi ya zama annabi cikin wannan ƙabilar to ya kamata ya zama shi ne Utbah ibn Rabi'a sai na ga duk cikinsu dai ba wanda nake tunanin kamar ya fi kusa da don shi bai san annabi ba lokacin annabi bai zama sananne ba saboda baya tafiye-tafiye da sauransu kuma lokacin shekarun shi ba su kai ba to sai ke ganin Utbah ibn Rabi'a to ana nan kuma sai ga Utbah din ya wuce shekara 40 to kuma ita annabta kafin daga shekara 40 ake aiko mutum sai ce lallai fa shi ma din ba shi bane ya gaya ma Abu Sufyan wannan maganar to ana nan ko sai ga manzo Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam to sai Abu Sufyan yake ce mai ka taba bani labari cewa za a yi annabi a banu Abdul Manaf to ga wani nan ya ce shi annabi ne sai ce eh gaskiya ne ka bi shi gaskiya ne yace to kai me zaka bi shi yace gaskiya ina jin kunya yana daɗe ina faɗin cewa ni ne annabin nan na gaya wa matan garinmu duk ni ne annabi yanzu kuma wani yaro ya zo in bi shi to sai saboda hasada ko da girman kai sai ya ki zama annabi ya ki bin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan labarukan sun faru a ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da Imam Ahmad ya ruwaito da Imam al-Hakim ranar akwai abubuwan da suka faru sosai ita kanta ta mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta haife shi lokacin ta haife shi ta ga wani haske an ce ta ga taurari wasu taurari kamar za su faɗo mata sun yi ƙasa to kuma tana haihuwa shi sai ta ga haske ya fita daga jikinta ya haskaka garuruwan Sham da Basra ta ga wannan abu sannan ce akwai wutar Faris a ranar sai da ta mutu wutar Farisawa kuma wutar da suke bauta an ce shekara ta 1000 ba ta mutu ba shekara 1000 suna kunna ta saboda wuta suke bauta ba saboda tarihi ya dauka ya rawaito cewa ba su bari ta mutu kullun cikin iza ta suke amma ran da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar wutar sai ta mutu to wai na abubuwa da dama sun faru a ranar haihuwarsa shi kan shi Hiraqul akwai mafarkin mafarkin da yayi ya nemi a fassara mai aka ce ai an haifi sarkin masu kaciya ne to bayan kuma ya haife shi sanda yana karami abubuwa sun faru da dama su ma tun daga kan wajen shayar da shi lokacin da mata suka zo garin Makka irin mata masu zuwa daga ƙauye suna neman yaran da za su shayar daman galibin an fi shayar da yara a ƙauye saboda can ne ake sun fi tasowa da wayo da kuma larabci ma mai kyau yasa mutane ba su so a shayar da yaransu a shayar da su a birni sun ce in aka shayar da yaro a ƙauye ya fi dabara da ƙwazo da jure mu wahala amma na ɗan birni sai zama kalallaba to mata suka shigo cikin garin Makka suna neman an yi sababbin haihuwa to da suka zo kullum za su ɗauki yaro sai su tambaya waye baban shi don su ɗan sako mai tsoka ko baban shi wani babban mutum ne su za su samu kuɗi da yawa to kowace da ta zo an ce mata annabi maraya ne ya ce a ba ta ɗau maraya ba maraya kuma kawai ka je ka ta fama da shi a ce ka yi haƙuri duk suka dinga ya kowace ta zo ce ba ta son maraya to ita wannan Sa'adiyya Halima as-Sa'adiyya
to sai zama bata samu kowa ba har yamma tayi kuma za a koma kowace ta samu jariri ita kuma babu kowa a hannunta ta ce to bari je in dauki wancan marayan dan koma haka gwara dai in dauke shi da babu gwara ba dadi ko ita ce a bata wannan marayan aka bata shi to tun akan hanya na komawa ta fara ganin albarka domin ce sanda za su ta raƙumin ta yafi kowa da raƙumi ya lalace ba sai an ta jiranta saboda raƙumi ne ya tsufa ya riga ya gaji sau ka dala ku jira ne dala ki yi sauri ki raƙumin naki ku yi haƙuri haka ke tafiya raƙumin nata gashi nan za shi ba za shi ba amma tana ɗaura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan raƙumin nan sai zama raƙumin mafi inganci a cikin wannan ayar sai zama ita ce cike jiransu saboda in raƙumin ya zabura da wani karsashi sai ya wuce su sadi yake jira mana wai wannan kin canza raƙumin ce shi ne dai to amma ga sanda za a tauke yake jira yanzu kuma ke kike jira to tun daga nan ta fara ganin cewa lallai fa ta dauko babban mutum ƙauyen gaba daya da ƙauye ne akwai talauci suna fama da kamfar ruwa da rashin ainihin amfanin gona ana shiga da manzon Allah garin sai garin ya canza sallallahu alaihi wasallam mai albarka ya shigo ko aka ce sai zama garin kawai sai ga ruwa da amfani ya ƙaru su kansu awakin su in sun tafi kiwo da sai a to ba ciyayi sai akuya ta tafi kiwo da raƙo ba su dawo a bushe to su kuma suna jiran sai awakin sun dawo ne za a dan tamu nonon da za a tatsa a sha to amma kullun da bushe amma ran da manzo Allah ya shigo kowa da awakin shi sun tafi musamman su ƴan gidan sai awakin su dawo a koshi damdam hannunsu sai yana diga karshe tun dai ma suna shakka suka tabbatar dai albarkar nan wannan jaririn ne sallallahu alaihi wasallam kiza lokacin da yayi aka tashi yayin shi ya kamata a mai da shi wajen mahaifin shi aka ce sai ta zo ta lallaba mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gaskiya ka dawo da yaron nan yanzu yaron nan ya saba da can yanzu aka dawo da shi garin maka sai ya hau zazzabi da abubuwa a bashi dai ya kara dai abun nan a bashi ya kara kumari a dai shi su ne za su kara kumarin ko saboda ta ban manzo aka ban manzo Allah to bata dawo da shi ba sai da wani abu ya faru duk yana cikin alamun dai cewa wannan yaron na musamman don duk wanda ya ga annabi sai ya gane cewa kai wannan ba kaman sauran yara ba wata rana suna wasa sai yara suka taho a guje suka ce ga dan uwansu nan dan makan nan an kama shi an danne shi su ba san me abin da yake faruwa ba sai da ita da mijinta suka fito suna fitowa suka samu manzo Allah kalar shi ta canza suka ce me faru da kai yake cewa ai wasu ne suka zo suka kama ni suka tsaga ciki na suka ciro wani abu ban san menene ba suka zo suka wanke suka mai da shi to sai tsoro ya kama su mala'iku ne suka zo suka samu manzo Allah yana wasa da yara a bayan gida Allah ya turo su suka kama shi suka cire raban shedan suka yanke domin kowa yana da raban hazo shedan ko mashiga da shedan ke a zuciyar mutum inda shedan ke samu sai aka wanke zuciyar shi aka cire raban shedan aka mayar aka mai tiyata kenan ko na mayar ta mala'iku ba wani bata lokaci aka mayar kuma shikenan magana ta kare to duk wannan sun faru manzo Allah yana karami alamomin da suke da cewa lallai fa shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya sani to haka lokacin da suka tafi garin Sham yana da shekara kuma 12 ne tafiya ta farko da suka yi da amminsa Abu Talib to lokacin da suka tafi sun sauka a wani akwai wani Buhairar Rahib wani babban malami ne na Kiristoci yana da irin bukka ko kuma wani gurin bauta wannan su Kiristoci suna da malaman su masu bautan su suka ware wani guri wata coci to ba sa zuwa ko ina kullun suna nan waliyan su kenan masu neman albarka zo su ta nema to wata ranar ya hau sama saman gida sai ga ayarin in kasuwa na Laraba sun zo za su wuce za su je kasar Sham to sai ga girgije yana musu sai suka sauka karkashin wata bishiya sai ga girgizan ya zo ya lulluɓa bishiyar ana tsananin rana fa ga ina bishiya kuma ga girgije to sai mamaki ya kama shi shi kai wayannan mutanen akwai wani abu ta tare da su lalle akwai sabon labari da in sun zo wucewa ko kallon su baya to me abin kallo mushrikai yan kawai sun zo wucewa ba ruwan shi da su yana cin yana bautar Allah saboda bi ma ko kallon su ba su isa kallo ba to amma ranar da ya ga wannan abin sai ce kai wayannan mutanen akwai wani abu ta tare da su sai ya sa maza a dafa abinci aka dafa abinci ce da Allah a je a gaya ma Larabawa wancan ƴan Makka
an cirya musu liyafa su zo ina gayyata su ina so zan dan cirya musu walima aka aika aka je aka gaya musu suka ce to abin mamaki mutumin da ku kallon mu baya yi amma yau shine shirya mana walima anya kuwa suka ce ai ce ai so yake girma musu tunda kullun kuna wucewa ba taba abin nan ba yau kamata dai kudin abin nan shikenan suka zo to suka tashi tahowa sai suka baro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shine mafi kankantar shekaru a cikin su sai suka ce to musu lura musu da kaya eh lura musu da kaya bari mu je mu dawo shi kuma ya kura ido yana so ya ga girgijin nan wa yake bi da yazo ya duba ya ga ba girgije yace dukan ku nace ku zo bai ce suka ce ya dukan muka zo yace a a akwai dai kilo ne ku bari suka ce a ba wanda muka bari akwai dai wani yaro da muka ce mana eh mana jiran kaya ba san wannan abu cin da suka ce mu albarkacin shi wanda suke ce mu yaron ne ko yace abi kamata kuma su ya zo cin abinci ba a ba kuma yaro sai wanda gacin sai ce kware ku ai gaskiya ba bai dace ba ce ban Muhammad shi kadai sai ka je ka taho da shi ana tahowa da shi sai ga alamun shi daman girgijin nashi to shi girgijin yake bi saboda haka yazo yana kalle yana manzalla na ci abinci na kalle shi yana ci abinci na kalle shi sai yaji bayan an gama cin abinci ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam yace as'aluka billati wal uzza illa ma haddastani zan ina gama ka da lata da uzza ka gaya min gaskiya sai ce eh to amma kada ka ƙara hada ni da lata da uzza dan ban san su a ran shi ce to dai kenan manzo ya ce ba abin da nake jini kamar lata da uzza su suna kallon shi suka ce to shi wancan wannan fassan ko me hada shi da Muhammad ya je sai tambaye shi ki su ba su sani ba san me yake faruwa ba eh su dai kawai suna ta cin abinci saboda haka yace to na hada ka da Allah yace to yanzu ka tambaye ni da abin da kake so in dai da Allah ne manzo Allah bai fi shekara 12 ba fa amma yace kai ƙara ce mai lata da uzza sai kace to dan Allah ya dinga tambayar manzo Allah ya kake bacci manzo Allah ya ga mai yanda yake bacci ya kake kaza duk abubuwan da ya karanta game da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayar manzo Allah karshe ma dai ka sakuri ya yaye mai yafi manzo Allah sai ga khatamin nubuwa a bayan sa ya sumbace shi ya mayar mai sai ce wannan yaron nawaye sai Abu Talib ce dana ne yace danka ne na cikin kai yace a dana ne mana yace a ba danka bane gaya mun gaskiya ba danka bane wannan baban shi baya ne yace kware ko baban shi ya rasu yace ai na sani ba zai ce baban shi yana da rai ba har yanzu duk abin da ya shafi rayuwar manzo Allah Allah ya gaya musu shi sai yace ya'rifuna huka ma ya'rifuna abna'ahu da sun ga annabi yanda mutum ya ga dan shi zai gane haka in dai mutum yana da ilimi na at-taura da injila to daga annabi wallahi sai ya gane shi saboda kace wannan baban shi baya nan ya rasu kai ba baban shi bane ce ni ba baban shi bane ito ga zan gaya ma gaskiya wannan din naka babban mutum ne zai zama babban mutum din gaba eh shi ne annabi karshen zamani saboda kani na baka shawara ma kada ka shiga garin Sham da shi dan in Yahuda suka gan shi za su yi kashi ka san Yahuda mugayen mutane ne annabi fa wasu za su kashe saboda bakin ciki da hasada Allah ya rahama da hasada amin ai ku da suka ga Sham da aka shiga Sham da manzo Allah suka gan shi din suka rugu a guje suka ce kaga wani yaro kuwa a garin Sham yace yana gan shi yace to suka ce wallahi za mu kashe shi ya za ya ce annabin karshe kuma ba mu ba alhali an saba duk wani annabi cikin mu ne sai ce to kun tabbata shi ne suka ce tabbas shi ne yace to ko ku za ku kun san ba za ku yi kashe shi in dai shine din to ai ba zai kasu ba saboda ka ku bari kawai sai suka hakura to dai irin wannan abubuwan sun faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qablan nubuwa to duk suna cikin dalailin nubuwa tun ma kafin a mai wahayi an gane ko akwai abubuwan da suke faruwa da shi shi yasa an sha fadi hatta su mushrikan na da ba su da ilimi su kansu dai abinda suke cewa inna lahu sha'anan suna cewa lallai wannan nan gaba zai zama wani mutum babban mutum irin iyana suke tsaya amma wani irin sha'ani zai zama ban sani ba ko yayar ce lalle Muhammad nan gaba za yana da wani babban labari akwai wani labari mai girma kai tun yana jariri kakan shi da ya sa mai suna Muhammad ce lalle wannan dan jaririn lalle nan gaba sai ya bada wani sai ya wani labari mai girma zai faru tare da shi to haka abubuwan suka yi ta faruwa wanda duk in ka tattaro su dalilai ne da suke nuna cewa shi annabi ne to su ne qablan nubuwa kenan ko to akwai kuma wanda suke ba'da nubuwa bayan ya zama annabi su ba sun faru iri iri to shine
malam zai gaya mana ko kuma malamai suke ambaton wasu daga ciki to masu dalailin nubuwa sukan ambato duka kafin a haife shi bayan an haife shi kafin ya zama annabi bayan ya zama annabi to duk su ne ake cewa dalailun nubuwa aljurjani shi ma na littafin dalailun nubuwa da sauran malamai anhu radiyallahu anhu daga Anas Allah ya jada shi kala utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bi ina an zo manzo Allah da ƙwarya wa bi zaura yana gurin da ke ce mazaura fa wada ya dahu fil ina sai manzo Allah ya sanya hannunsa a wannan kwana ko ƙwaryar fa jaa al ma'u yanbu'u min bayni asabi'ihi sai ga ruwa yana bubbugowa daga tsakanin yan yatsunsa watawadda al qaum sai mutane gaba da suka yi alwala qila li anas kam kuntum ku nawa ne a lokacin kala 300 aw zuha 300 mu 300 ne ko kusa da 300 to wannan yana daga cikin abubuwan da suka ainihin zama dalili ko kuma ayatin ayyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yanda ruwa yake fitowa daga hannunsa wal ma'u fada bi rahataika eh ruwa yake kurara daga tafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam eh malai suka ce babu wanda aka bashi wannan aya na yanda ruwa yake fitowa suka ce to shi ruwa din yana ainihin daga cikin jikin annabi yake fitowa ko kuwa a'a manzala da yana sa hannunsa ne a cikin ruwan sai ruwan ya ta karuwa domin manzala in haka ta faru yakan ce a kawo ruwa ko ya yake eh bayin haka da hannunsa kawai a ga ruwa sai ce a kawo ruwa ko da bi fi rabin kofi ba indai an samu ruwa to da manzala ya sa hannunsa sai a ga ruwan yana kamar ƙoramba ana sai cewa ko mun fi mu dubu kowa sai ya sha yayi wanka kun ga lokacin da annabi Musa mutanen shi suka neme shi wa iza istasqa Musa li qaumihi ko fa qulna idrib bi asakan haja fa infajarat minhu 12 aina shi lokacin da mutanen shi suka nemi ruwa sai Allah ya ce ya duki dutse da sandarsa yana dukan dutsen kawai sai ga ruwa ido 12 kaga shi ma wannan aya ce ko ya ce ka doki abin nan to amma aka yi muqarana tsakanin ayar da aka ba annabi Musa da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ta manzo Allah tafi nuna ainihin girman mu'jiza domin dutse daman akan samu ruwa ya fito daga dutse wani zubin ko ba haka bane akwai duwatsun da wa'inda min hala ma yatafajjaru minhul anhar akwai duwatsun da ƙoramu suke bubbuga daga jikinsu amma ce hannu lalle wannan babban aya ce babban dalili ne duk bokancin dan boka da sihirin mai sihiri da wala ya wannan sai dai ya rufa ido kuma wani lokaci za a gano sa to amma wannan ya faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dai ba su bi ba anna billahi radiyallahu anhu qala kunna nu'uddu al-ayati baraka abdullahi ke cewa mun kasance mu a zamanin mu muna daukar ayoyi albarka wa antum ta'uddunaha takhwifan ko kuma kuna daukar aya kamar tsoratarwa ake كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر من كسن شيء ترى من زال الله صلى الله عليه وسلم أو تتفيا فقل الماء سير واي كذا فقال اطلبوا فضلة من ماء كنيمو نرجو الروع إيه فجاءوا بإناء فيه ماء قليل فيه ماء قليل إذا كذول نقانو أتشين شاكور واد كذا فأدخل يده في الإناء سيم زال الله شجد هن ننسى أو ننقان ثم قال حي على الطهور المبارك ku zo ga ruwa mai tsarki mai albarka walbarakatu min Allah da kuma albarka daga Allah fa taqad ra'aytul ma'a yanbu'u min bayni asabi'i rasulillah sallallahu alaihi wasallam na ga ruwa yana bubbuga daga tsakanin yan yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace walaqad kunna nasma'u tasbiha at-ta'am wa huwa yu'kal mun kasance muna jin tasbihin abinci a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cinsa akwai lokacin da aka ajiye manzalla abinci sai ga abincin yana tasbihi haka ma tsakkuwa akwai sunna manzalla ya dauki tsakkuwa ita ma aka ji tana tasbihi eh ga kuma ku turture ko wanda manzalla ke zama yake hudu ba kansa shi ma lokacin da aka ainihin ima manzalla minbari na katako ya bassa sai ga wannan ku turture shi ma yana mene yana kuka yana shishika kamar kukan jariri sai da manzon Allah ya lallashe shi ga raƙumi da ya kawo manzon Allah ƙara lokacin da ya ga manzon Allah da raƙumin yayi tutsu ne to ya ga manzon Allah sai ya kawo mai ƙara
to irin wannan sun faru da yawa albarkoki da ayoyi amma wannan suka ce gaba ɗaya in ka tattaro ayoyin da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to mafi girma shine alqur'ani ko baka bane shine aya kuma shine mu'jiza kuma shine tsarin rayuwa mun san dukkan annabawa wanda aka ba su mu'jiza akan ba su mu'jiza daban tsar manhajin da zasu bi kuma daban manhaji shine yanda zasu bauta ma Allah da hukunci hukunci kamar annabi Musa an bashi mu'jiza ta sanda ko da kuma hannu kaga wannan mu'jiza shikenan to amma manhajin shi fa at-taura aka bashi shine manhajin da zai bi ya bauta ma Allah kuma da hukunci hukunci na rayuwa haka annabi Isa an bashi mu'jiza na raya mamata da warkar da bakahu da kuturu da gurgu ko baka bane wannan mu'jiza shikenan amma manhajin da Allah ya bashi dan ya bi shi shine mene injila amma shi manzo Allah sai Allah ya hada mai guri daya mu'jizar ita ce manhajin ko baka bane qur'ani shine mu'jizar sa kuma shine manhajin sa a lokaci daya kaga wannan yafi girma so duk wayannan mu'jizojin da aka bayar na sanda na ruwa na waye mafi girma shine qur'ani qur'ani shine gagaragasa shine mafi ban mamaki isa da qur'ani yazo akai kalubale da shi aka ce to ga qur'ani fa inda wanda yake ganin ba daga Allah yake ba to shi ma ya kawo nasa amma an tashi kawowa din a hadu ayi taron dangi da mutane da aljanu indin za su iya haduwa masu hadu su yi taron karawa juna sani su kawo irin qur'ani aka ji shiru amma masu cewa ƙarya ne masu daina cewa ƙarya bane ai to ba za in qur'anin gaba daya ya muku yawa fatu bi ashir suwarin mithlihi muftarayat kuma ku je ku kawo surori goma kirkirar ruku da gajerun suraye ne irin suwal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr irin su inna a'tainaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar irin wannan surorin ai basu da tsauko to kawo surori guda goma irin wannan shi ma aka ji shiru har yanzu mun ji shiru ko baka bane kuma haka za mu ta ji shiru ba wanda zai iya saboda akwai salo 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 na Qur'ani wanda shine ya zama gagar koyo akwai bangaren tsarin sa akwai bangaren larabcin sa akwai bangaren ilimin da ya kunsa mana Qur'ani fuskokin da ya sa su kansu Qurayshawan suka gumbace gwara ayyaki ko baka bane ai me yasa suka ce ayyaki me manufar yaki a gurin su su gama da musulunci ko to ai akwai hanyar da inda za ta yi tafi yaki sauki a ce ka kawo aya daya ka kawo sura daya ko baka bane aya uku kawai domin abin da suke so dai mutane su gano cewa musulunci ƙarya ne qur'ani ƙarya ne annabi ƙarya ne mutane su watsi a ce an gane a shi ƙarya ne ƙarya ne to sai suka gwammace gwara su dauki takobi maimakon su dauka su kawo sura uku kaga sun tabbatar da cewa takobin nan ita ce za ta yi ko amma kawo sura uku ko sura ɗaya ba zai yi ba idan suka gwammace yakin amma da za a ce tun a maka shekara 13 ana ce musu ku kawo inda zai yi da magana ta kare to wannan ya tabbatar da cewa su a karan kansu sun tabbatar da cewa qur'anin nan fa ba zai wani kawo irinsa ba zai yi ba sai ka wasu sun yi kokari wasu ma ko kokarin ba su yi ba domin su larabawa ne suna da kwarewa wajen larabci suna da mawaka kwararru haziƙai amma tunda aka fara karanta qur'ani duk wanda ya ji zai ce kai wannan ba waka bane wanda ba su musulunta ba wanda kowa da ya ji qur'ani zai ce wannan littafin ba waka bane ba kuma magana ba ce ta mutum ba wanda zai ce qur'ani ce magana mutunci saboda ka sun kasa kawo shi saboda abin da ya kunsa na muzuji suna da malamai sukan ce qur'ani yana da wujuhul i'jaz fuskokin da yasa ya zama ya gagara daga ciki akwai yaran da aka yi amfani da shi ba wai larabcin ba tsarin larabcin uslub din uslubul larabcin da aka yi amfani da shi ba wanda zai iya wannan uslubun yayi magana ina fatan gane sannan sai kuma ilimukan da ya kunsa yanzu qur'ani ne ya tabbatar da cewa Abu Lahab dan wuta ne ko ya ce tabbaji za Abi Lahabin watab aka ce inda Abu Lahab yana da zai yi da Abu Lahab ya nuna ƙarya Qur'ani amma bai kasa
sai ce to Qur'anin nan yace ni dan wuta ne to na musulunta wa shi kenan ba amma ina yana ji yana gani aka ce kai dan wuta ne kuma abin da yake nan Qur'anin nan gaskiya ne kai dan wuta ne ba za ka musulunta ko ya kasa musulunta manzo Allah ce mai Yahudawa قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم سيتي ولن يتمنوه أبدا بما قدم الأيديهم ثم يقول لك إن كنت كوني ين الجنة لا هيرا تاكو تي كون كدي بند صور متالي تو كزوك يبور متوا أنا الدنيا وني زوي تشي ينا سو يموت يشجع الجنة كوبا كنت كوني ين الجنة بن تو كتي ذاك متوا Allah ce walan yatamannahu abadan har abada ba yahudawa ba su yi mutuwa to kaga inda yanzu yahudawa za su yi mutuwa yan sun kare takbi kenan kaga sunnan qur'ani kariya ne amma har yanzu ba yahudan da zai isa zai yi mutuwa kuma suna jin aya ana karantawa fatamannahu almauta in kuntum sadiqin wa samu ne yahudai zo ce yana burin ina ma ya mutu tunda wannan ayar ta sauka har yau yahudawa nan suna rayuwa babu bai yahudin da ya isa yazo ya ci yana burin mutuwa ka qur'ani ya faɗa abu kuma abin ya zama tabbas to haka labarukan da qur'ani ya bayar wasu yace za su faru kuma suka faru ai wanda yake tsoro baya gangancin cewa kaza zai faru duk wanda ya ce kaza zai faru kuma ya faru to yana da tabbas ne ko to a cikin ijaz na qur'ani gagarar da qur'ani akwai labarukan da yake bayarwa wasu labarukan sun wuce manzo Allah bai san su ba bai taba zuwa an koya mai su ba amma ya zo ya bada su har ma ya ci gyaran wasu ya ci gyaran yahudawa da nasara su da suke da littafai dima-dima a hannunsu ya ce ga yanda labarin yake ya bada kissar annabi yusuf tun daga farko har ƙarshe amma Allah yake ce mai wa ma kunta ladayhim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun lokacin da ƴan uwa annabi yusuf suka taru suna shirya makirci ya zaya da annabi yusuf ne ya annabi ya sani kai ba annabi ba annabi yaqub ma bai san wannan mitinin da aka yi ba ko ya sani ai da sani ba zai ba su ba ta suka ce arsulhu ma ana gadan yarta wa yalab wa inna lahu la hafizun ai malaka la ta'manna ala yusuf wai me yasa dan kananan nan ba za mu dinga ita dinga bin mu kiwo bane da sauransu amma kafin sun yi mitin ko mitinin suka ce uqtulu yusuf ko أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين وانا مثل ان داكي أنا شاورا يا زائد النبي يوسف لا لا النبي يقوم يا سني طبعا سيكا مزال لنا بارا لاباري تندسك وانا مثل ان باو وانا يسان سنيشي سيسو أما سيدا مزال لها يزوسي ألا أمي وهي شيني كي ما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون ai baka tare da su lokacin da suka taru suna cire makirci wa ma kunta bi janibil gharbi idh nadaina eh walakin na ansha'na qurunan eh lokacin da Allah ya kira annabi Musa manzo Allah baya gurin amma ya kira shi to kaga wannan shi ma yana cikin labarin gaibi ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha kai da mutananka duk ba ku san wannan labarin ba ba wai shi kadai ba hatta dangi shi da mutanen maka ba sani ne duk wani yana cikin wujuhu na ijaz na Qur'ani kuma shi Qur'ani har yanzu gagarar shi kullun ƙara bayyana take bayan abubuwan da suka shafi tarihi abin da zai faru ran tashi alkiyama da abin da zai faru to kuma yanzu a zamanance kuma har yanzu kuma ana ƙara gano Qur'anin nan dai ya kunshi wasu ilimummuka wanda yake yafi ƙarfin mutum ya faɗi wannan abu yanzu turawa da masana ilimin zamani masu bincike game da sararin samaniya da halittar dan adam da waye-waye da kimiyya da fasaha su ma har yanzu Qur'ani yana nan sai sun gaba bincike sai a ce ai Qur'ani ya faɗa wannan bincike bincike da za ka kashe mai dalolin buliyoyi a tara a yi shekaru ana yi a tara mana ba labarai cewa an yi sabon bincike ai kaza ya ga yanda yake kaza ga yanda yake ai asalin sama ga yanda take asalin ƙasa ga yanda take ta ce to ai Qur'ani ya faɗi haka sai su tama maki to kuma Qur'ani da man la tanqadi ajaibu aba mun mamakin Qur'ani ba sa mene ba sa kare yasa wannan ita ce al mu'jizatul khalida mu'jiza dawwamin ma zaki ƙara tabbatar da cewa fa wannan magana ce ta Allah akwai wasu asrar wasu abubuwa masu zurfi game da halittu na sama da na ƙasa ko halittun dabbobi ko mutane wanda sai an yi shekaru ana bincike an kashe biliyoyin dala sai a ga ai Qur'ani ya faɗe shi
a zamanin da babu na'ura babu kyamara babu wasu abubuwa na binkici amma gashi manzala da bai taba zuwa makaranta ba Allah ya mai wahayi saboda da mun ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir to shi sa mu'jizar qur'ani ita ce mu'jiza mafi girma isa la yazalu al-muslimuna bi khairin ma akhadhu bi hadha al-kitab musulmai ba za su tafin da kai qur'ani ya kamata iyaye su san wannan iyaye ya kamata su san wannan su ba qur'ani muhimmanci a rayuwar yaran su su daina raina makarantun islamiya ko ba ka bane yauwa duk karatun da yaro zai yi ka ba qur'ani muhimmanci yaron ya gane cewa kai fa a gurinka karatun qur'anin nan fa yafi komai a gurinka ana samu dace wa annabi hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu sa'atu hatta tuqatilu qauman ni'aluhum sha'r kuma yana ba mu labarin wasu abubuwa da maza labar da labari kuma za su faru yace la taqumu sa'a kiyama ba za ta tsaya ba hatta tuqatilu qauman har sai kun yaki wasu mutane ni'aluhum sha'r takar musu na gashi kuma wannan sune turkawa kuma hakan ya faru kuma gari taqaddama alhadisu bi turihi kuma wannan hadisin ya gabata da tsawon sa wa fi akhir hadhihi riwaya akashin wannan riwaya yake cewa walayatiyanna ala ahadikum zaman lalle zamani zai zo madayan ku la an yarani ya ganni ahabbu ilayhi ya fi soyayya gare shi min an yakuna lahu mithlu ahlihi wa malihi fiye da a ce yana da kwatankwacin iyalansa da dukiyarsa mana zamani zai zo kuma zamanin ya zo musulmi yana burin ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ko za a anshi dukiyarsa da ainihin ayyansa gaba daya wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam لا تقوم الساعة حتى تقاتلوا خواذ وكرمان من الأعاجم يا ما بات سيابا هسي كن يكي كبير الخواذ وتكبيلة شتاء الأحوز دا تستر دا كمرا كرمان ثم كبيلوني نا أين فنقرن خراسان ما وراء النهر حمر الوجوه وإننا سنة دا جنفسك فتصل ونوف سنة دا فهد انهنشي دا جيرنسا سيجار الأعين سنة دا كنان إدانوا كأن وجوههم المجان al-mutraka kai ka ce fuskar su ainihin sulke ne da aka ainihin buga shi aka shimfida shi aka buge shi da karfi ni'aluhum sha'r takarman su gashi ne wa anhu radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhliku an-nas hadha al-hayy min quraish wanda zai halaka mutane a babi na shugabanci ya sa mutane cikin tsanani wani bangare ne na wannan ainihin kabilar ta quraishawa ba dukan su ba qalu fama ta'muruna je to idan haka ya faru umurni me zaka ba mu kala law anan nasu ya'tazaluhum inda dai mutane sun nisance su game da ainihin zalincin su to da shi yafi wa anhu aidan fi riwayatin qala samitu sadiq al-masduq yace naji mai gaskiya al-masduq wanda aka ma gaskiya mana shi mai gaskiya ne kuma labarin da jibril ya kawo mai gaskiya ne shine masduq wanda aka ma gaskiya ya kule na cewa halaka ummati halaka al-ummata ala yadi ghilmati min quraish a hannun wasu yara na Quraysha da za su yi shugabanci to wasu sun fassara wannan tun lokacin Muawiya ko kuma ba Muawiya ba bayan rasul Muawiya da aka samu mulkin Yazid domin Yazid ya fara mulki yana matashi bayan ya rasu kuma ɗansa Muawiya bin Yazid bin Muawiya shi ma ya zo shi ma yana ɗan ƙarami to kama Abu Hurairah yana ganin wannan shekarar ta 60 ne aka samu mulkin yara to a nan kuma an samu rigingimu a wannan mulkin ne aka yi yaƙi a Madina aka yi ainihin yaƙi aka kashe Husayn kuma aka turo daga baya kuma aka zo aka yaki Abdullah bin Zubair a Makka to shi ne ma'anan halakar al'ummarsa da rikici da zai shigo farkon shi yakan faru ne ga mulkin wasu yara da za su fara cin Quraysha masu ƙararrun shekaru in shi ta an usammiyahu in daga da mazan zan yi kira sunan su in ce bani fulani wa bani fulani da ayan wani da ayan wani kisa Abu Hurairah yana yawan magana cewa a'udhu billahi min ra'asi 60 ina neman tsare Allah ya tsare daga shekara ta 60 bayan hijira domin a shekara ta 60 ne bayan hijira manzo Allah ya faɗi cewa za a fara samun wannan mulkin na ƙananan yara da kuma fitintunu kuma kamar yadda ya faɗa haka ya faru lokacin da Yazid ya fara mulki an samu fitintunu Yazid kuma ba sahabi ba ne ɗa ne ga Muawiya bin Abi Sufyan to a wannan mulkin ne aka kashe jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Husayn da abubuwan da suka faru a garin Madina na rikice-rikice Allah ya sauke to duk wannan kamar daga cikin dalailin nubuwa akwai ba da labarin abin da zai faru nan gaba ko kuma ya zo ya faru din kamar yadda manzo Allah ya ba da labari na'am salamu sahina abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada ga kuran da muka yi Allah ya gafarta mana na'am
نعم نعم ha wannan haƙƙi ne uba shi ma haƙƙin uban in dan yana da rai in dan ya rasu sun zama na gado da uba bai da ikon dan shi ya rasu ya ce to zai yanda ya ga dama da dukiyar sai dai in babu kowa cikin masu cin gado amma in yana da ƴaƴa yana da mata to lalle gado za a raba kuma rabon ƴaƴan ya fi na uba yawa saboda ka bai da wannan damar shi ma uban a san da dan yake da rai ne amma sun daga ce ɗaya ya rasu ya bar babansa to baban ba zai ce to ai dukiyar ɗa dama ne zan yi abin da na ga dama a'a dukiyar masu gadon sa ne shi ma uban yana cikin masu gado tare da sauran ƴaƴan da ya bari na'am wa alaikum salam jan carbi na'am jan carbi halal ne ya halatta amma ba sunna bane ba kuma mustahabi bane ya dai halatta in ba za ka iya lissafi da hannu ba kana rikicewa ba sai ka yi da carbi amma dai za ka iya da hannu to ka yadda carbin nan saboda da hannu shi ne ya fi kuma shi ne manzo Allah ya ce a yi kuma da manzo Allah da hannu yake yi kuma hannayenka za su ba da shaida a kan ka ko fa innahunna mustantaqatun yawm al-qiyama hannayenka za a sa su yi magana su ba da shaida to sun tashi ba da shaida za su ce aiko yana tasbihi da mu ko to in kai da carbi kuma ya mutu bai lalace yana ga shi ranar tashar kiyama carbunan da kai amfani da su za su zo za ka gansu ba za ka gansu ba to yi da hannu shi ne fi in dai mutum zai iya lissafi to yi da hannu shi ne fi in kuma ba zai iya lissafi ba ba laifi ba ne carbun ba dai ba sunna ba ne ko ba ala ba wai mustahabi ba ne ina fata an gane subhanakallahu wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين